bismillah rahman alhamdulillah. Allah ya taimaki Allah ji barka fito. Kai ma kana nan? Wallahi ina nan. To mu za mu je mu fita. To yan aiki ba magana da yan aiki. Magana yan aiki ai ba zan fasa fita ba. Sun zo ne? Sun zo. To ai sai dai ku in baka cek sai dai rubuta maka cek ka basu domin gaskiya ba zan fasa fita ba bari in gani. Dan to mu da kagarmi na. Yawwa. Bara a rubuta shi a ba. A sai suka zo sai ka ba su. Alhaji na yi miliyan 1 kasa kuma 10,000 ne. Miliyan 1 ni za ka nuna boko? Tun kan a haife ka nake karatun boko nan 10,000 ne. Turawan colonial master su suka koya mana boko. Ya hakuri Alhaji, a ya hakuri. Ku dinga lura da Allah ya rayan zamani. Allah ya tsare Alhaji. Allah ƙara lafiya. Kina ma alfe yake. Waye ne Alhajin fa baya nan. Masu karɓar kuɗin ba ko ba. Masu karɓar kuɗin nan ne? To gashi dai abin da ya bayar ce a baku. Wannan magana. Ai shugaban naku. Ban gace ma. Wannan ai miliyan 1 ne miliyan da. Miliyan bannan. Wayyo na kaje. Karɓo mana kai. Salamu alaikum. Alhaji. Magana kuɗin nan ne na rubuta da na rubuta musu ne. Alhaji ai miliyan 1 ka sa musu. Alat ake ce min to yanzu ya za a yi. To ai na gaya maka Alhaji na ce miliyan 1 ka. Bari mu je yanzu zuwa zan gun prof in nuna mu yanda ake rubuta miliyan 1. Abin Alhaji na gaya maka. Alat ake ce min. Mu je dai Alhaji. Bari mu zo mu je gun prof. Salamu alaikum prof. Salamu alaikum prof. Amma alaikum salam. Da Allah wani taimako za ka yi mu. Alhaji wani irin taimako ne lafiya. Za ka nuna mu yanda ake rubuta miliyan 1 ne Alhaji. Alhaji tun da ranka a gidi. Matsala aka samu. Matsala aka samu nuna mu yanda ake rubuta miliyan 1 prof. Miliyan 1. Yanda ya ne ake rubuta miliyan 1? Miliyan 1. Okay to karka damu Allah. A taimaka mun prof. Kaga sun kuma min alal. Kaga sun kuma min alal. Alal suke taimaka ana cire kuɗin. Ana cire kuɗin. Rubuta mu yanda ake rubuta miliyan 1 prof. Dama Alhaji na gaya maka. Ka mun na gaya maka. Sai mu kuma mai